Masu kallo kuna biye da mu a taron da muke kawo muku na kafar sada zumunta na Twitter. Inda yanzu za mu ji ta bakin baki da kuma wanda suka haɗa wannan taron. Masu kallo kada ku je ko ina. Sunana Muhammad Muaz Mai Tano, wanda aka sani da Bani. Me manufar wannan taron? Manufar wannan taron shine mu tattaro mutane daga bangare-bangare na social media. Akwai 'yan siyasa, akwai masu cantarwa entertainment kenan, akwai influencers wato wanda suke da cewa a cikin ainihin social media din. Sannan mu haɗa wa'anda dai ba su san juna ba ma su sani, sannan kuma makasudin ma dai wannan taron shine a mend the relationship tsakanin influencers da entertainers, 'yan film kenan, producers da wane ne kin gane, saboda akwai kamar ɗan ƙaramin gumlis ɗan wata rigima da ake tsakani kin gane, so ana so a haɗa relationship ya zamana, saboda an ba arewa a baya a social media, magana ta domin Allah. So shi yasa muke kokari, muka iya bakin kokarin mu muka haɗa wannan mutanen. Nan gaba insha Allah za mu haɗa na gaba ki dai Arewa Media Connect, Arewa Twitter Connect, yes. Sunana Aliyu Jibril na Manjo, wanda aka fi sani da Namenj. Namenj me ka zo yi na? Okay, an gayyace ni ne Twitter Connect, so mun zo mu dan yi bayani akan yadda social media ta amfane mu a rayuwa positively da negatively. Kana wani bangare kenan? Na'am? A wani bangare ka zo yau? Ni a bangaren mawaki, ni mawaki ne. To me kai wace shawara ka ba wa mawaka 'yan uwanka da kuma mutanen da suke tare da kai? To shawarar da na ba mawaka 'yan uwana shine a ci gaba da hakuri, da kuma upcoming artists wanda suke son su zama mawaka su ci gaba da hakuri, sai da su dage, sai da dagiya. Duk abin da kake son ka zama a duniyar nan dole sai ka dage, ba ma mawaki ba. Duk abin da kake son ka zama dole sai ka dage sosai da addu'a da dagewa. Sunana Falale ya dorayi. Falale me ka zo yi nan? To na zo taro na haɗin kan matasa waɗanda suke amfani da yake da suna kafa sadarwa ta Twitter. Kana ɗaya daga cikin waɗanda aka tafka muhawara da kai. Kana wani ɓangare? Na? Kana ɗaya daga cikin wanda aka tafka muhawara da kai. Kana daga wani ɓangare? Ina daga ɓangaren Kannywood, ma'ana filmmaker kenan. Da shawara ka ba wa mutane da kuma 'yan Kannywood irin? Ok, shawara da na bayar ita ce shine wajen ɓangaren amfani da kafa sadarwa ba zagi kaɗai ne yake tasiri ba. Akwai abubuwa da muke tallatawa masu muhimmanci, ya kamata mu haɗu mu promoting ɗin culture ɗinmu, ɗabi'unmu da kuma ita kanta masana'antar. Saboda in muka lura da inda 'yan uwanmu 'yan kudu suke yin mu'amala da mutanen su, yanzu za a ga mutum yanzu za a yi promoting yanzu zai je inda zai, to mu ma mu ringa amfani da wannan, maimakon da duk abin da aka yi da ba na zagi ba sai a shiga zagi, da ba na cin mutunci ba sai a ci mutunci. Wannan shine. Sunana Mustapha Zagaddin, wanda aka fi sani da Yellows a Twitter. Me ka zo yi nan? Ka ɗaya daga cikin? Ban ji ba? Me ka zo yi nan, ko kana ɗaya daga cikin waɗanda suka haɗa wannan taron? Ina daga cikin wanda suka haɗa taron. Menene makasudin haɗa wannan taron? Makasudin haɗa taro shine taro ne, as the name implies, Kano Twitter Connect. So na mutane ne da suke amfani da kafan sada zumunta ta Twitter. Muka haɗa a zo a sadu da juna, a gaisa, a tattauna wasu 'yan matsaloli da suke damun arewa in general, most especially Kano. Sunana Nafa Abdullahi, wanda aka fi sani da Gashash Collection. A matsayinka da ɗan kasuwa, wani irin shawara ka ba matasa irin ka? Shawarar da nake ba matasa 'yan uwana shine su tsaya su nemi na kansu, kar su tsaya jiran wai sai wani wansu ko babansu ko wani nasu ya masu. In dai zaka tsaya ka nemi na kanka, in Allah ya ja ba za ka taɓa taɓewa ba, kuma sai dai an yi juriya. Ita rayuwar nan sai an mata hakuri, ba a zama wani lokaci guda. Sannu daga ɗaya za ka zo 10, to kar a yi gaggawa a cikin lamarin rayuwa. Salu Janko ya kasai. Salu me ka zo yi na? Mun zo taro na Kano Twitter Connect, yawanci na wanda suke mu'amala da pejin sada zumunta na Twitter ne na jihar Kano, wanda muka do don mu sada zumunci, mu wayewa da juna kai, musamman mahimmancin kafofin sadarwa na zamani irin su Twitter din da sauransu ma, kamar su Facebook, Instagram da su TikTok. Mu
nuna wa masu amfani da wannan a shafuka cewa za su yi amfani da shi domin gina kansu, za su yi amfani da shi domin ilmantar da al'umma, ba kawai a dinga amfani da shi kawai ta hanyoyin da ba shi kenan ba. Akwai alherai kala-kala da za a iya samu idan amfani da social media, kuma shi ne muka zo muna ɗan tattauna a kai. Sunana Ali Jita. Ali Jita, me ka zo yi? Na zo in connecting, interacting da 'yan uwa da abokan arziki wayanda suke Twitter kuma wayanda suke jihar Kano. Lokacin da aka yi muhawara a nan gurin baka nan, to a matsayinka na mawaki wani irin shawara zaka ba wa mawaka 'yan uwanka da kuma matasa? Shine jajircewa, in mutum ya sa abu a gaba ya tabbatar ya jajirce a kai shi. Kan kuma ya relayin da wani ne zai mai shi, Allah ne zai mishi kuma shi zai yi wa kansa. Sunana Kamal S. Alkali, marubuci kuma darakta a Kannywood. Ka ji muhawarar da aka yi ɗazu, kana wani bangare? Muhawarar da aka yi ina kowane bangaren da ya taɓo inda yake min susa. Shine abin da zan ce a takaice. Shine ina? Musamman bangaren dan uwana Falal Dorayi inda ya magana akan barangwama namu mu daina kushe abubuwan Hausawa musamman fina-finai. Sunana Hassan Giggs. Hassan Giggs, an yi muhawara ɗazu, kana wani bangare? Ni dan fim ne ni. Da yake colleague ina Falal Dorayi ya yi magana wanda na gamsu sosai, inda a ce za a samu misali mutanen da muke tare da su a arewacin Najeriya sun yarda da sana'an da muke cewa sana'a ce. To ya kamata su ma su fito su tallafa mana yanda sauran jihohi bangaren mu na kudu suke tallafawa 'yan uwansu. Su tallafin da suke samu mu ba ma samun su a Kannywood, da yake yawanci ma za ki ga mu muke ma zuba kuɗin mu muke yin film mu yi kokari dai dan dai kawai dai mu ba wa fans din mu abin da za su kalla. Ni sunana Khadija Nasir dan Amu. Khadija, me kika zo yi na? To na so connecting ne da mutane sannan kuma in samu experience. To da yake dai na zo late, amma wanda zan iya so shine akan maganan social media. Ana ba mu shawara akan kan mutum kawai ya je na blabbering abin da bai sani ba akai, ko kuma ka ga wani a social media kana zagin shi. Kowanne shi ma dan adam ne, wani abin zai iya taba shi. Sunana Fatima Gambara kan. Fatima, ta yaya kike amfani da kafar sada zumunta ta Twitter? Ina amfani da shi. Sunana Fatima Bello Mahmud, ana ce min MC Pebbles. Tun da muka zo muka ji kina ta ba da bayani, kina ta maganganu, shin me za ki iya faɗa akan wannan taron da aka yi? It's an amazing thing, abu ne babba da aka shirya a Kano by Kano Connect. From Twitter ne aka haɗa forum ɗin nan, kuma ba komai bane, ana so a utilizing ɗin social media don ta taimaka al'umma. Mu 'yan Kano muna kishin Kano, muna so ringa amfani da social media don mu taimaka positively, don mu haɗa kanmu gaba ɗaya, mu ringa yaɗa abubuwan da yake zai amfane mu gaba ɗaya. Shine amfanin wannan forum. Yawancin mu muna following ɗin juna a Twitter, ba mu san juna ba, to amma mun haɗu da sponsors, mun haɗu da manyan influencers na cikin Twitter, muka haɗa wannan taron saboda za a ci gaba da yi ma, a dinga gyarawa. Akwai manyan jigajigai sun zo sun yi bayani akan haɗa kai don taimakawa social media ta zama cewa positive impact take yi. Akwai kyaututtuka na musamman da aka tanadar domin wannan wasan. Masu kallo kada ku je ko ina, ku tsaya a gefen akwatin talabijin ɗinku don ku ga wannan wasan da za a yi da kuma irin kyaututtukan da za a ba wa wanda ya ci wannan gasar ta kyauta wasa da za a yi. Yellow, can I have? You have different. You have enough. You have friend. You have heart. You have strength. That's how much.
ya samu kenan a wannan makon na shirin biki bidiri. Ku tara da ni a mako na gaba don ganin abin da zan kawo muku a madadin wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku. Ni Sharifa Abdullahi Kimani nake ce muku mu haɗa wani mako idan Allah